One Arewa TV. Tashar ku zaɓin ku. Ba za a ci gaba da tattaunawa ba sai an sako Falasɗinawa 600, inji Hamas. Ƙungiyar Hamas ta bayyana cewa ba za ta ci gaba da tattaunawar zaman lafiya da Isra'ila ba har sai an sako fursunonin Falasɗinawa sama da 600 bisa yarjejeniyar da aka cimma tun da fari. Isra'ila ta jinkirta sakin waɗannan fursunoni a ranar Asabar bayan da Hamas ta miƙa wa ƙungiyar agaji ta Red Cross Isra'ilawa 6 da take garkuwa da su. Prime Minister Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa matakin ya zama dole har sai an tabbatar da sakin rukuni na gaba na mutanen da ake garkuwa da su, kuma sai Hamas ta daina gabatar da su a gaban 'yan kallo. Ya kuma yi barazanar cewa a kowane lokaci Isra'ila na iya komawa yakin da suka kwashe fiye da shekara guda suna gwabzawa a Gaza. Wa'adin farko na yarjejeniyar tsagaita wuta zai kare a farkon watan Maris. Jamila Ahmad, One Arewa TV. Zagaye sauki. Zan zo in kwashe ku sai mu fantama. Sun zauna kuma waya ta bani to.